أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوم ɗaliban ilimi masu albarka maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan daura tamu mai albarka ta karatun littafin al-arba'un an-nawawiyya, littafin al-imam an-nawawi rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasi na farko wanda insha Allah ta'ala za mu fara gabatar da shi in Allah ya so kamar haka. Wannan darasi na farko zai ɗauke mu ne zuwa ga maganar tarjamatul musannaf al-imam an-nawawi rahimahullahu ta'ala, wanda zai ɗauke mu zuwa bayani kan nasabahu wa nisbatuhu, sannan mu ji bayanai da suka shafi kaɗan daga cikin tarihin imam an-nawawi rahimahullahu ta'ala. Imam an-nawawi rahimahullahu ta'ala shine ake kiransa Abu Zakariya Yahya bin Sharaf bin Mariyin an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Baban Zakariya ana ce masa Yahya dan Sharaf, sunansa na yanka shine Yahya bin Sharaf watan bin Mari an-Nawawi. An-Nawawi din nisbatun ne ila baladin ko ila baladinawa, watan an danganta shi ne zuwa ga wani gari da ake kiransa Nawa. Nan ne mahaifar shi Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wanda wannan gari na Nawa ya auku yana nan cikin gunduma ko yanki ko kasar Damashq, watan Syria a halin yanzu. An haifi wulida rahimahullahu ta'ala, an haifi Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala watan a cikin watan al-Muharram, watan Muharram, hijira ta annabi sallallahu alaihi wasallam 631. Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya fara neman ilimi ne gadan-gadan a lokacin da ya kai shekara 10, wanda ya fara karanta alkur'ani, ya haddace shi, ya duƙufa da neman ilimi ga malaman da ke cikin garinsu na Nawa, wanda bayan ya kai shekara 19 da rayuwarsa, mahaifinsa watan Sharaf bin Mari ya ɗauke shi zuwa garin Damashq, wanda a can kuma ya ci gaba da bibiyar gaggan malamai da ke cikin garin Damashq, yana ɗaukan ilimi a gare su. Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, malaman tarihi sun ba da bayanin cewa ya kwace tsawon shekara 2 cur haƙarƙarinsa ba su kwanta ƙasa ba, ma'ana tabar ma ba ta ga haƙarƙarinsa ba wajen da sunan bacci. Himma ta Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya kasance a kullun yana ɗaukan darasi 12, ma'ana yana zuwa gun malami 12 yana yin karatu a wurinsu rahimahullahu ta'ala. Ya je wajen malamin nahawu, malamin sarfu, malamin balaga, malamin kaza, yana bibiyarsu. Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, saboda himmarsa da shigaltuwarsa da lokacinsa gaba ɗaya ba ilimi, ya kasance a wannan mataki na bibiyan malamai 12 sai da ainihin ya kwashe zunzurutun shekara 6. Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yana ɗaukan ilimi a wajen malamai daban-daban har tsawon shekara 6. Bayan kwashe wannan shekara 6 yana ɗiba karatu a gun malamai daban-daban, sannan ya juya akalarsa ya ƙara makansa aiki ta karantarwa da kuma rubuce-rubucen littattafai rahimahullahu ta'ala. Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya wallafa littattafai da dama, amma daga cikinsu akwai Riyadus Salihin, akwai al-Adhkarun Nawawi, akwai at-Tibyan fi adabi hamalatul Qur'an, akwai shi wannan littafi namu da zamu karanta al-arba'un an-nawawiyya
insha Allah ta'ala. Shi wannan littafi na al-arba'un an-nawawiyya dan uwa dalibin ilimi ka sani, watan littafi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi albarka, wanda Allah ya sanya masa karbuwa a gun dalibai da malamai na ilimi. Shi ya samu abuta ilimi suka ba shi kula ta musamman, watan ta hanyar karanta shi da yawan yi mashi sharhi. Malamai da dama sun yi wannan littafi sharhi, kuma malamai da dama suna ta karantar da wannan littafi ba ko don komai ba, saboda littafi ne wanda ya tattara hadisai a kansa, wanda hadisan suna kai da komo ne ga al'amuran addininmu na musulunci gaba ɗaya, kamar rukunin musulunci, rukunin imani, bayanin ihsani, bayanin alhalal wal haram, bayanin adabul ama da dai sauransu. Dan wa ɗalibin ilimi mai albarka, asalin wannan littafi hadisi 26 ne, kuma asalinsa wani malami ne wanda ake ce masa al-Hafiz ibn Salah shi ne ya rubuta wannan hadisai 26 yana karantar da ɗalibansa a majalisinsa na ilimi a nan cikin birnin Damashq. A lokacin da Imamun Nawawi ya zo Damashq, shi ne ya ci karo da wannan littafi ko wa'annan hadisai guda 26. shi ne Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ƙara hadisai 16, sai suka kasance hadisai 44 kenan. Sai aka kira wannan littafi bayan sun zan hadisai 42, sai aka kira su al-arba'una an-nawawiyya, wanda laraba suna da wannan ka'ida, watan lissafi in ya zan 40 da kaɗan, kamar 41 42 suna iya share biyu ɗin su ce mashi 40, ko kuma ya kasa ma 40 ɗin da ɗaya ko da biyu su kira shi dai 40. Sannan bayan wucewa Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala, hamshakin malami الحافظ الإمام عبد الرحمن بن أحمد ابن رجب الحنبلي رحمه الله تعالى, shi kuma da ya zo sai ya ƙara hadisai guda 8, waɗanda wannan hadisai da wannan ƙarin 8 sai suka zama 50 haditha, watan hadisai 50 kenan, waɗanda shi wannan babban malami alhafiz al-imam abdurrahman bin ahmad bin rajab al-hanbali sai ya yi ƙoƙari ya yi matu sharhi, ya sanya ma littafin wanda ya sharhi suna jami'ul ulumi wal hikam min sharhi 50 haditha min jawamil kalim. Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala ya rasu watan ranar 24 ga watan 7 watan Rajab kenan, hijira ta annabi sallallahu alaihi wasallam 676. Imamun Nawawi a rayuwarsa a duniya gaba ɗaya bai wuce shekara 44 ko 45 ba rahimahullahu ta'ala. Wannan littafi al-arba'un an-nawawiyya, kamar yadda aka yi bayani, yana zagayawa ne akan ka'idodi na al'amuran addini gaba ɗaya. Ma'ana wannan hadisan da ke cikin wannan littafi watan ya kunshi gaba ɗaya bayani kan al'amuran ginshiƙan addinin musulunci gaba ɗaya. Duk abin da ya shahi musulunci za ka samu hadisi wanda ya ishara zuwa gare shi, wanda ya sani, wanda bai sani ba wallahu ta'ala ala. Misali, littafin hadisan da ke ciki sun yi magana kan ikilasi, hadisan da ke ciki sun yi magana kan rukunin imani, rukunin musulunci, hadisan da ke ciki sun yi bayani akan alhalal wal haram, hadisan da ke ciki sun yi magana akan al'adabul amma, hadisan da ke ciki sun yi bayani akan sifatullahi ta'ala, sifofin Allah madaukakin sarki, hadisan da ke ciki sun yi bayani kan tauqiful ibadat, ibada tawfiqiyya ce, baka da magana a ciki sai abinda Allah ya ce ta hanyar manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma ka'ida ta alhalal wal haram, da kuma ka'ida ta alqadara da dai sauransu. Tambaya: aina wulidul imam an-nawawi rahimahullahu ta'ala? ina kai imam an-nawawi rahimahullahu ta'ala? Tambaya ta biyu: imam an-nawawi rahimahullahu ta'ala ya wallafa littattafai masu tarin yawa, uzkur thalathata minha, ambaci uku daga ciki. Imamun wannan littafi na al-hadithu na arba'un an-nawawi, watan hadisan al-arba'un an-nawawi taduru alaiha qawaid umuriddin,
watan ainihin ƙa'idodin al'amuran addini suna zagayawa a kanta. Abinda muke nema gare ka uzkur thalathata mina, faɗi uku daga cikinsu. Tambaya ta 4, mata tuwaffil imamu an-Nawawi, yaushe imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala ya rasu. Anan za mu ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.